zabi na a soyayya. San kaɗe na yau na sarariya, kai ne ka zamo sabo zabi na a soyayya. Na tankaɗe soyayya ta na sarariya, rariya dan in guji cuta Allah ne mai kariya, kariya kuma na dace dan na samu mai tarbiya, tarbiya lafazanta da daɗi samsam ba ta a shariya, a shariya na zangonin so dole a yi mini jiniya, inda ta hoki yau ɗauki kimantar ba ta soyayya. Rariya, rariya, na yi nisa a so, ni ko loluwa, loluwa, cikin kala da minnin na yi tsuntuwa, tsuntuwa, kai ka zabi mini allura na cikin ruwa, cikin ruwa, na zama mai sa'a samun ka a rayuwa, rayuwa, duniya ta yau ta dawo sabuwa, kai ka shigo ka yi aiki, dole in maka sa kaiya. Rariya, rariya, ayya a ruwan sama in kaga yayi zubowa, haida mai dace aure in kaga yayi daurewa, wannan kauna ce cutar Allah na da yawa daga baiwa baiwa ce, shi ya hada mu da ke kan kauna, an ce mun dace ina da sake a soyayya sai na mace, ko ku jiki ya bar aiki tun da rabin shi ya tsaya. Rariya, rariya, a haku da dama kai na ka dube, na faɗa wa iyaye kai ne zaɓe, littafin so ciki babi babi, sunan kai na ciki fannin hobe, kowa ka gani a cikin littafin galibi, dole nan zaɓi mulki ko ka sarautar soyayya. Tankaɗe na yau na sarariya, ke ce kika zamsa ba zaɓi na a soyayya. Tankaɗe na yau na sarariya, kai ne ka zamo sabo zaɓi na a soyayya. Tankaɗe na yau na sarariya, ke ce kika zamsa ba zaɓi na a soyayya.